رقامي تتل زمنشي أمير زور ما وكيني محمد بيلا نهال قدن إبراهيم مي هل مزاني نقوم نأتي كني تاغ سريك ونقوند أكويد بندرج كاغا دي جدن كبيلا ألا يتيا مكبا جدن أروبا أول جدا هذا أجي هذا الدومة زنا فادا ولا ولي فادا فادا أمير زور ما da cije dan da cijawa don wallahi wannan wuri ba fada na ba wurin nasiha na wuri na na da cije dan da cijawa wallahi ke ga duk hidimar da kiga ina gidan ga wallahi shi na kuma ba ni ba iri na da cijawa sun shi dari waɗanda suka kawo wannan hidimar kuyo shi ya zanna babu abin da shi ka faɗa ma mu da cijawa mu zanna da iyalan mu lahiya lau matasa shi faɗa musu wanda za su karatun su lahiya lau su bar shaye shaye su bar zuke zuke su bar sace sace su bar kwada da junansu ku ce ga ba fada ta ba ta san makaranta kuma kima adult abin nan da kisa hina yi bai gazawa saboda kyauta daga jini ne take in ku ana so ki bar kyauta to a tsoce jini ne a tusuwa wallahi gado ta yi kyauta gado yayi wallahi to haka wanga da ciji abin da nake so ki taba fatan awakin na ruwa ki yi alwala ki koma cikin daki ki yi alwala ki yi sallah ki roƙa mai Allah shi mai eji tajiya shi nika so don Allah ki take yi abin da mu ko zamu na mu saurari huduwa don wallahi tallahi in ba don shi ba yau katanga da sakin ki nika wallahi walla sakin ki nika to ku yo shi hina ne hina koya mu da muka zama da iyalan mu lahiya lau don ha ki take yi wallahi ta mai roƙo ubangiji Allah ya sa ya kare da duniya ga lahiya lau kuma shi mai eji ke ga tahiya ta ina ka abin da ba na gane ka masallacin juma'a ba ba mun abu ba na ce ka zo ta nan je ba da ba ga ya ka dun gina aka ce burkutu ka kura ki shanka kura ki shan burkutu ka da dai da rajima ba ku ya ta kan nan mun maka turan da Allah ke bu fada mu mu zalma ka san na gurin shan burkutu amma kuma ku ne kana magana shi ta ba shan burkutu kaje nan mun haka ba ka san ya ce musulmi ma ku musulmi oh musulmi da ko musulmi na auda musulmi kenan Allah akwa da bari mutum ne amma gude ni ba gude ya saji ba mun garci bane ina ta mun na ta addu'a mun na ta salati salati din nayi na sani mun na ta addu'a ku bai gidi Allah ya mishi yaji amiru zulama alaji bilali amiru zulama wa Allah ya mishi yaji amin eji alalahi wannan da ciki da gani da gani ni da ajami ai ba ka sani wannan ruwa a don ka jana gode kalile mine lele mai haja mu usuni sune a gere man ka sani irin aikin da suna yi a su dare ba gaba kamanda kuna ci girin mafutan bawa ba ba ci wuri su ba su koyo she sora madari haba kadi lati lati je koi a tiya duwa kadi mu bawa Allah ne kadi bai gajiya da kuwa da cijawa matasa yara kuwa na shi gana ji gana ji abun da ajiwa gini ka kamar ya gani a kotun shi a duba ka gani a matsayin shi a wannan ma'aikatan amma a don ya je ofishi kuwa ya ga yara ya san da da jan da da yara ya san da da shi yo wannan da cije ubangiji Allah shi kare mai tsayi da ya samu ba zai mu kasa gebe a cikin ma shi addu'a saboda mu sani duka mutane da Allah ke shi mun ne mun samu Allah ya kara dauka kuma talakawa ne gaba da sun samu Allah ya kara dauka ka mun shi ina roko ubangiji Allah ya mishi duka mun ne ba zai yi wa kan shi amin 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 dan wani mun sai da Allah kai mun samu wuri mu sallah mu kare mai roko sai ma ka dama mun da ba mu wanda sun ka fashi ne dai mai karga arziki bella ka wuce re ni ko cikin mazani da gaskiya mai cuta maka dan bakin gida ne ani